Ƙungiyoyin fararen hula sun yi taron nuna goyon bayansu ga sojojin Majalisar Ceton Ƙasar a yankin Maraɗi da ke Nijar a ranar Asabar 23 ga watan Satumban shekarar 2023. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula sun yi taron nuna goyon bayansu ga hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa, wanda aka samu halartar hukumomi da sojoji da dubban al'ummar yankin Maraɗi. Bayan da aka yi addu'a da Fatiha, magajin garin Maraɗi Murtala Fakacuto ya gode wa al'umma da suka kasance a wajen taron. A jawabinsa, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hular yankin Barista Audu Muhammadu ya bayyana cewa muna tsaye wajen tabbatar da nasarar mulkin riƙon ƙwarya, kuma mun ji daɗin ayyukan da ake yi. A ɓangarensa, sakataren janar na ƙungiyar ɗaliban jami'ar Maraɗi ya cewa ya yi mutane sun fito domin kare 'yancinsu da kuma kawo goyon bayansu ga Majalisar Sojin Ceton Ƙasa, musamman ma ga Janar Ceni, kuma muna jaddada buƙatar mu ta ficewar sojojin Faransa daga ƙasarmu, inji shi. A jawabinsa, gwamnan yankin Maraɗi CGP Yusufu Muhammad ya bayyana cewa daga yanzu iko na hannun al'umma, kuma ya buƙaci haɗin kan masu goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa, inda ya ce yana so Maraɗi ta yi magana da murya guda ba tare da samun saɓani da rarrabuwar kawuna ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.